lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga yau kar ku sake alakanta ni da addinin musulunci, cewar Munirat Abdulsalam. Inna lillahi. A safiyar yau muka yi kicibis da wani mummunan labari da muka samu na cewa wannan shahararriya wanda ta kware wajen kalaman batsa a kafar sadarwa Munirat Abdulsalam, uwar Lumansi, ta fita a addinin Islama a karo na biyu. Muniran nan dai ta bayyana haka ne a shafinta na sadarwar zamani inda ta ce, daga yau bana fatan ku sake alakanta ni da addinin musulunci. Tsawon shekaru 2 da suka gabata da na amshi addinin musulunci ban tsina na komai ba banda barazanar mutuwa, zagi da kiran sunaye. Ba wanda ya taɓa yarda da ni da gaske ko nuna min wani irin soyayya ba, a matsayina na marainiya kuma yarinya wacce ta raini kanta a cikin wannan mawuyacin hali. Abin da na so kawai shine in ji cancanta da karbuwa, amma hakan ya gagara, kuma na gaji. Imanina ya kasance tare da Allah madaukakin sarki, kuma haka ne. Dukkan ku kuna iya kashe ni yanzu idan kuna so, amma wannan abin ya ishe ni duniya da lahira. Idan dai ba a manta ba, a shekarar da ta gabata, Munirat ta yi furicin da har ya cire ta a cikin addinin Islama, yayin sa'in sansu da datti a salafi, da har sai da ta koma masallaci ta kuma karɓar kalmar shahada. Mutane da dama dai sun maida mata da martani, inda wasu suka yi farin cikin fitarta, don dama a cewar su ita ce da bakin ciki, kuma bata musu sunan addini take ta fuskar yanayin dressing ɗinta da kuma kalamar batsa da karuwancin da take yi. Ga kaɗan daga ra'ayoyin mutane da suka wallafa har muka samu damar ɗauko muku. Abdulkadir Babba Ibrahim ya ce, to wannan ya rage naki, mahaukaciya banza sha. In kin ga dama ki kashe kanki, daman musulunci baya alfahari da fasika irin ki. Ki koma addinin Hinduism, ko ki koma atheism, ko kuma ki koma yadda kika fito, saboda wallahi baki kare addinin musulunci da komai ba, haka kuma baki rage addinin Allah da komai ba. Sayyada Surayya Abbas hadimar ma'aiki ta ce, mun rage iri yasin, dama suna ne kawai kina ciki, amma a zahiri Allah ya sa ma kin iya wankan tsarki bare ki kalli gabas ki gaida Allah. Khadija Ahmad kuma ta ce, yanzu haka ma kinta a kashe ki dan kin yi radda, ragowar kanjamau kawai. Jaka wallahi da kina da rabon haihuwa sai in ce 'ya'yanki sai sun yi nadamar kasancewar su 'ya'yanki. Nafi'u Abdullahi kuma ya ce, ba ma buƙatar fasika irin ki a musulunci.